Rayuwar duniyar nan ƙudusun fana'unci. Duk wanda in dai har za a yi ma halacci a rayuwar duniya ka manta da wannan abin, na rantse da girman Allah ba inda za ka kai. Sai ka kai shekara miliyan a industry in an san ka Allah ya tsina. Na rantse da Allah ya kamata mutanen mu ku fito ku gyara rayuwar nan. Wannan rayuwar ba haka take ba. Duk wanda kaga ya samu ci gaba a rayuwar duniya ya rike sallah, ya rike san manzon Allah, bautan manzon duk abin da ake kai in baka sallah akan karin lokaci in kai ta samu ɗaukaka Allah ya tsina. Kuma an ce sun ga masoyinsu suna wulakanta shi. Wanda wulakanci ne mana, duk inda aka ce masoyinka me ma'anar masoyinka me kaunarka kenan, to kai kuma ta yaya ka ce baka kaunarsa, nan kwa ka samu ci gaba. Nan kwanaki mun ga wani jarumi wata babban mace saboda tana son shi ta je wajen shi tana cewa wane sai fara dalla ne haka, to abin da ya dace kuwa ta yaya ya dace, shi ma saboda ya ga yana da ɗaukaka ne. Duk lokacin da ya kuskura ai ita ɗaukaka lokaci ce da akwai lokacin da za ta aje ka a benci wanda ba za ta ƙara waiwayar ka ba. To in baka kula da masoyinka ka karɓe sandubi ba ta yaya za a yi kai lissafi ka gani in ka kuskura ɗaukaka ta daina yi da kai ta daina yi fa da kai fa kenan. Gaskiya ne kuma lokaci ne. Wanda kuma ya kuskura ya riƙe masoyansa hannu biyu billallazi la huwa sai kaga samun ci gaban sa. Kai ka san me masoya, ka san me sallah kuwa Alhaji, ka san me sallah kuwa. Sai ka samu sauran mutanen namu duk wanda kaga ya samu ɗaukaka kuma yana nan yana yi tana yi da shi Alhaji yana respect yana girmama iyaye, sallah akan kari. Kai Alhaji kai ka san me ce sallah? Ina son Allah, na rantse da Allah sallah, ina son sallah. Lokacin sallah yayi ka shike maran nan mu je ayi sallah.